wato ƙungiyar Bufa. Tare da ni akwai shugaban ƙungiyar na jihar Kano gaba ɗaya, wato Alhaji Ahmad Gidan Dabino, wanda ake kira da suna gwamna. Tare da ni akwai Malam Khalid Musa Burum-burum, shi ne marubucin aikin da muka zo aiwatarwa a wannan gari. Akwai tare da ni Nura Ibrahim Sharif, shi ne mataimakin mai shirya wannan haka da muka zo. Tare da mu akwai tsohon jaruma wacce muke da ita, Hajiya Ladin Cima. Sannan akwai kuma Hajiya Asma'u Sani, kuma fitacciyar jaruma. Da girma yanayin da duniya take ciki, mai martaba sarki, inda duniya take ciki na canjin an koma digital technology, wasu abubuwa na al'ada suna tafiya ba sa dawowa. Yaran yanzu sun bai da hankali akan abin da yake cikin hoto da abin shi a digital. Shi ne muka cewa wata hanya da za mu yi preserve mu kare al'adunmu da suke wankewa shi ne ta harkar bidiyo. Muna cikin bincikenmu, wannan bawan Allah Malam Khalid Musa Burum-burum ya rubuta labari na gargajiya da kuma nuna asalin yadda Bahaushe yake, da tarbiyyarsa, da ɗabi'arsa, da addininsa. Muka samu wajen da ya dacewa a yi shi ne a ƙasar mai martaba sarki. Muke neman izini, muke neman albarka, muke neman tabarraki domin wannan faɗakarwa. Allah ya zama da sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.